shaida dangi muka kore matan garin a nuna musu komai biki yayi biki a shaida dangi muka kore su ce rawar ta gyara amaryar daga yan gidansu sun sai mata komai a shaidin biki amina shi gidansu sun sai a shaidin biki amina shi ne rufa wuri biki yayi biki a shaida dangi matan garin mu ba a nuna musu komai biki yayi biki a shaida dangi muka kore su rawar ta gyara mana fili amaryar daga yan gidansu sun sai mata komai. Masu kallonmu barkamu da wannan lokaci sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na musamman da muke kira MUSHAKATA daga kamfanin shirya fina-finai na Inzat Media Limited ƙarƙashin babban kamfanin MANDAWARI Enterprises Nigeria Limited. A wannan karan za mu tattauna ne da Naziru M. Ahmad wanda ake wa laƙani da sarkin waƙar Sarkin Kano. Naziru mawaki ne, fasihi, fitacce kuma wanda duniya ta karɓi al'amuransa ba kaɗan ba. Da fatan za ku kasance da mu. To madalla. To da farko Naziru za mu so mu ji wato cikakken sunanka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko sunana Nazir M. Ahmad wanda aka fi sani da Sarkin Waka Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu. Haka ne. To kuma sai muka ji ana kiranka Sarkin Waka. Ka iya gaya mana yadda aka ka samu wannan sarauta ta Sarkin Waka? To, wannan sarauta dai ta samu ne ta hanyar ƙauna da kuma soyayya dai da take tsakanina da mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu. An kira ɗan buran a nan take sai ya ce masa na yi wa Naziru Sarkin Waƙar Sarkin Kano. To kaji inda wannan abu ya samu su. Yawwa wanda shi sunan dama can duk wanda ya sani a waƙa Sarkin Waƙa yake ce mu. Sarkin Waƙa kuma ya samo asali ne a waƙar Sardaunan Dutse. Waƙar Sardaunan Dutse duk mai ji wanda ya na farko da an ce sarki na mawaƙan Sardauna kai Naziru ka zama cinyedu. To wannan baitin shi ne muke ganin aka samu Sarkin Waƙa Sardaunan Dutse sarki. To daga nan kuma sai abin yi. To su mutane suke ta me isa ba za a je a jaddada ba, me isa ba za a jaddada ba. Sai a je a samu sarki ana ce a'a ni ina jin nauyin ma dai a rayuwa ta dai kawai mutum yana da girma saboda ni na san yadda nake. Yawwa za ka iya shigo min da abin da zan ga kaman ka takura min. So ban sani ba ka je ka shiga da wani abu shi kuma amma da yake dai Allah ya yi ya rubuta kuma sai abin ya tabbata. Haka ne. To kuma daga nan sai nake gani akwai buƙatar mu san tarihin yadda aka yi ka shigo wannan masana'anta ta shirya fina-finai wadda ake wa laƙani da Kannywood. To alhamdulillah na shigo Kannywood dai a shekarar 2003 ne ina ga na tsindin amma asalin fara waƙa ta 2000. To amma me yasa ka zaɓi ka ɗauki fannin waƙa bayan ga matasa 'yan uwanka wasu fito a jaruman fim wasu su fito a masu ba da umarni da dai makamantansu kai ka zaɓi ka yi waƙa me ye hikimar yin haka? Ai yauwa to wannan na ji daɗin tambayar nan ƙwarai. Kowa a rayuwa akwai abin da za ga yana so. To ni waƙa kawai tana cikin akwai wani da ga duk kuɗinsa yana son karance-karance wani duk kuɗinsa yana son yawace-yawacen duniya wani haka. To ni baki ɗaya tun da na taso ina son yin waƙa. Dan ba zan manta ba tun a masu yin majalisi su Rabi'u Usman Baba Allah ji kansa su Balaraba Musa lokacin mu dai a lokacin mu su ne wanda suke abin nan su Bashir Ɗandago da sauransu.
so mukan zauna mu yi da'ira in na kama Tarabiu Usman Baba ko Bashir dan dago kowa duka dai tunda ni a lokacin Allah ya sa ina iya sarrafa muryata zan kowa Balaraba Musa ko koma Rabiu Usman Baba to dan tun a makaranta lokacin muna karatu duk wanda ya sani za a iya ce min Sudais, za a iya ce min Abdulbasi, za a iya ce min Husari, za a iya ce min Mishawi saboda kowanne in na gana zan iya juya muryata ko Shurem ko Aliyu Jabir duka wannan kawai zan juya muryata zan koma karatun wannan malamin ko na wannan to haka su ma mawaƙan to za mu zo kamar da isha ko bayan isha hakan an gama za mu yi da'ira wannan ya kama wannan ya kama wannan ya kama to tun daga nan na taso da san waƙar to kuma da na shigo industry na kama editing ai da na kama editing shine sana'ar da na fara yi da farko a industry sai na gaba ita nake so ba sai na saki sai na koma kiɗa yawwa to na yi kiɗa don na iya piano na iya kwamfuta da sauransu duka tunda har yanzu haka ba ni ne nake wa kaina komai in dai ta fannin waƙoƙin sarauta ne yawwa wata waƙa dai daban haka akwai wanda zan iya kira ya taya ni in ce yi min kiɗa kaza ni ina yi amma dai waƙar sarauta ce ba wanda zai ce ma ga yadda ake kiɗan ni nake kayana. Da wace waƙa ka fara a tarihin waƙoƙi da kake? Sariyar yara ku sassaƙa sarkar aure a fidda amare yar yara ku bar katsa sarkar aure abin ba daɗin faruwa to a studiyon Salfa nan muka je kai lokacin ana direct ne ba kwamfuta babu wata kwamfuta ba wanda zai taimake ka lokacin sai karfinka daga baya lokacin ba a sa a fim ba to daga baya sai aka yi renewal ɗinta sai aka sa ta da aka sabunta ta sai aka sa ta a wannan musnadi to a inda nan ne kuma musnadi waƙoƙi na suka fara fita waƙar ayya musnadi ayya musnadi da ita a cikin fim ɗin da akwai samari sare yalla imini sare ku duba ka aga za ki tallafa kare irin kwafa yar uwa duk wa'annan to daga nan ne na abin to wasu na da tambaya akan cewa akasari waƙoƙinka suna ɗan kamaceceniya da waƙoƙin gargajiya kamar suna ɗan wakiltar yankin Afirka ko kuma al'ummar Hausawa ko arewacin Najeriya. Me yasa ka zaɓi ka yi waƙoƙi wanda suke suna da kamaceceniya da waƙoƙin gargajiyar Bahaushe? So dalili gaskiyar magana wa'ancan duk wata waƙar soyayya za ga duk wani traditional a duniya. In dai na tsaya ni dai ban sani ko ni ne wannan tunanin ko haka ne. Duk traditional in dai traditional ne za ga shi yana dogon zango. Yana daɗewa bai shuɗe ba in dai asalin traditional ɗin ne aka daga. To da na auna sai ga to me isa waƙoƙinmu da mun yi shekara ɗaya sai a daina yin su sai na gane a'a su waɗannan waƙar traditional tana da wahala gaskiyar magana ba na wasa ba wata waƙar kafin ka yi guda ɗaya ka samu kiɗan da za ka guda ɗaya wallahi sai kai wata uku an sha ban waƙa masu ban suna jina wallahi sai ta zagayo shekara so kuma in kai haƙuri ni ina so in kyautata ma ne in kai haƙuri ka ba haka hakan sai kuma in ta ƙure kuma sai dai in baka haƙurin ci to gaskiya ba za ta yi ba sai in ce ma gashi in ka ban kuɗi gashi in kuma ba saboda ni na fi so wannan da wannan duk yadda muke da su kawai ni in zan yi in iya ƙoƙari na saboda in fitar da kanka ina ma a wajen mutane ba wai kai mai waƙa kawai ba to shine ita waccan waƙar ɗin ka yi haka shekara ɗaya biyu sai ka ji kamar ta yi bacci to a ba wancan tambarin yake traditional ne haka kai gargajiya a gangunan ne menene wahala dai kam akwai ta don kusan dai mawaƙi ne na duk duniya na san in zai buga tradition ɗin su ya fi wahala akan yawwa na zamani gaskiya wannan akwai shi.
To cikin masoyanka na zahiri Allah shi ya san baɗi ne, daga cikin manyan masoyanka wanne ne kake ganin ya fi nuna maka bajinta a rayuwarka? A cikin matsayana amma wannan da ke abin nan gaskiyan magana wannan tambaya ce wacce ba za ta amsa ba. Dalili ɗaya ne, duk inda ka kalli wancan a nan hagu sai ga wancan a nan dama, duk inda ga wannan a gaba sai ga wani a gabansa. Amma ina tabbatar ma da mutanen da ka gani ina da su na amana, wannan kowa dai in Allah da akwai iya yadda muke tafiya da su, musamman dai akwai wanda za ka daki kirji sai su sun ɗauke ka kamar ɗa, wanda gaskiyar mu'amalar da muke da su ba sama da su. Wani gari wani garin da ake kurba manja da zalla, wani gari bai kai gabas da nisa ba, wani gari bai canja ja a suna ba, wani gari bai kai arewa hali ba, wani garin da ake kurba manja da zalla. To mukan ji ka kana yi wa sarakai da masu riƙe da sarautun gargajiya waƙa, kai kakan neme su ko kuma su suke neman ka? Ma'ana kakan tsara musu waƙar da kai kake so ko su suke bukata ka tsara musu? Shi ne, to yanzu to ka samu amsar waccan tambayar taka ta baya. Da akwai wasu da za ka duba su a tafiyanmu da su ba wanda yake cewa zo kai mun waka a tafiyanmu da su. Amma in ka cire waɗannan mutanen, duk wanda za mu yi magana da shi zai ce zo kai mun waka. Sai dai in daga baya na ga kamar yadda ka faɗa masoya na fili akwai na ɓoye wanda Allah ne san su, so in daga baya ka fito a masoyi na gane, to wallahi ba sai mutum ya ce ba, ni ne zan ga abin da ya dace da shi kawai, sai dai ya ji a gari. Yanzu idan ka ɗau barin ɗan lissafa ma misalin wasu, idan ka ɗau Saddaunan Dutse, shi na fara yi waƙa dai ta sarauta. Ka ɗauki ɗan adalan Musa Jidda, ka dawo ka ɗau Sarkin Kano, yawwa, ka ɗau Saddaunan Goron na Maye, ka dawo Hakimin Bulkacuwa, ka ɗau Dr. Riman Gama. So akwai wani shi ma amini ne kuma masoyi ne a Nijar, Idi Master. So ire-iren waɗannan babu, ba sai wai mutum mu ne muke kalla kawai mu ga ya kamata, mu ne za mu kalla mu ga ya kamata kawai mai wa mutum waƙa. Waɗannan dai daga gani su ne yadda na biyo masu haka. Duk wanda a cikinsu in dai ba shi ba na tunanin wani zai zo ya ce an yi waƙa ne an kawo masa. Duk wanda ka gani nema yayi, akwai kuma dalilai. Dalili na sai ka nema, in ka lokacin da ka nema na san ka san kima abin da girmansa. Lokacin da na nemo ka, to lallai da gaske ne ba wahala nake ina yi ba. Amma in dai abin na da daraja a guna da kima, kai ma yana da daraja a gunka yana da kima, to za ka nema. Haka ne. To wane bikin aure ka halarta wanda kake ganin wato ba za ka iya mantawa da shi ba saboda wasu dalilai? Akwai bikin da na je kwanan nan wanda gaskiya ba zan manta da shi ba, bikin Abdullahi ɗan Cana da matarsa Hasina. Me yasa? Yawwa, ka san duk abin da aka ce an kafa tarihi, ni dai a tarihin da nake ji na waka an taɓa ji ko da dai a ce bala a baka ba, a ce an baka mota sai ka ce wace
sai ka shiru sai a ce to zaɓi duk motar da kake so a duniya da kanka ka zaɓa duk kowace iri ce ka zaɓa. Kuma bikin ya tara mawaƙan namu da yawa wai masa duk wani mawaƙi san da mawaƙin da ake ji da shi a lokacin sun gayyata. To amma a ce ka zaɓa ɗin kai kuma zaɓa kuma Allah da ikonsa kuma ka samu abin da ka zaɓa ɗin, to kaga a tarihi niyan taɓa zan sa wannan a cikin rekod ɗina. To idan ka tashi atisayen waƙa wanda a turanci ake kira rehearsal ma'ana gwaji, kai kaɗai kakan zauna ka yi ko kuwa iyalinka na zama kusa da kai don watakila ka samu ƙwarin gwiwa? Da ni da take da sai ka ga mai garin ku ya zo zance na soro da ni da take da sai ka ga mai kudin garin ku wai bai da waya ya turo. Wani lokutan ma dai kaman su na fi ma a kusa da su, muna zaune muna hira, so abin ya dan fi zuwa in da so tari ni ban iya waka ba ma in ba wani a kusa da ni kuma na fi so in ga idan mutane ko performance zan dai da idan mutane ya fi saboda lokacin da nake waka ina kallon abu kaza a can to sai in ga yayi daidai da in dora shi a kan layin da nake dan so tari wani ina cikin waka ina studio a da tunda da kara zaune za ga bako ya shigo ana yin wannan kafin mu samu yadda muke sirranta studio da waye. To da baka da zaɓi in ka je ka biya kuɗi a studio kana zaune ga bako ya shigo ko bakuwa. To na sha bako ba ko bakuwa yana shigowa na kalli yanayinsa kawai sai shiga cikin waƙar. To me yasa 'yan gidanku suka zaɓi su shiga wannan masana'anta? Misali babban wanku Musbawa 'yan Ahmad babban ainihin mai shirya fina-finai ne kuma shi ma shahararren mawaƙi, sannan yayanka Aminu Saira shi ma babban darakta ne mai ba da umarni a harkar fina-finai, kai kuma gashi ka zo ka zama mashahurin mawaƙi wanda duniya ta karbi waƙoƙinsa. Me yasa kuka zaɓi ku shiga wannan sana'a? Tun asali mu dai mahaifinmu Allah ji kansa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ya ga mun yi karatu na addinin musulunci da ba shi ya fi damuwa da shi. Ni ne ma da ƙarshe yake ce min in ka sa kwamfuta a gaba za ka iya komai, kuma hakan ne daga nan ne shi kuma Musbahu ya jawo ni editing. Aminu ne Musbahu ne ya jawo ni, shi kuma Aminu sai kai ni editing. Amma shi wa Musbahu da zimmar in yi editing din ya jawo ni, amma Aminu ne ya fara kai ni wajen Suleiman. To mu duk gidanmu duk wanda ya taso karatun addini haka muka taso, mu je nan an kai wata makaranta a Goron Dutse sai an zagaye Kano, ashe mu muna Goron Dutse ba mu sani ba, sai a ajiye mu anan mu sai mu ɗauka wani tafiya aka bar gari a nan zabi ba za mu koma gida ba sai sallah. Allah cikin ikonsa duk kuma ba anan Allah ya dami karatun ba, a dai gida dami. Daga baya aka kawo irin malaman nan haka suka zo suna karatu, sai aka ga duk sati a lokacin muna iya haddar shafi 3 ne, sai suka zo suka gaya babanmu, shi kuma malamin a gidansa muke zuwa ne, sai ya ce to duka saman gidansa a mai da shi makaranta. Sai aka sa tahfizul Qur'an, ina ga ni dai a lokacin a Kano kusan ita ce ta biyu da na sani ne a lokacin, wacce an yi alƙawari da iyayen yara in sun zo cewa yaronka a shekara 2 zuwa 3 zai haddace Qur'ani, haka suka yi saboda yadda suka auna yadda muke. To a nan ne muka dinga karatun safe rana dare mu haka muke. So babu wanda ya taso da wani shirin tunanin za ka iya zama mawaƙi ko, amma dai ko da ina makarantar da an tashi daga makarantar da mu zo mu ɗan yi da'ira waƙoƙin majalisar nan mu yi su. To amma kuma
ba na jin waƙoƙin in ba na majalisi ba, sai dai a lokacin da na ɗan abin nan kuma na ɗan samu rediyo ta, sai na ɗan samu Michael Jackson ɗinsa. Shi kaɗai ne mawaƙin da zan ce dai na ji a ce wannan mawaƙin na ji shi sosai, to Michael Jackson ne. So to daga nan ne ni shi ko Musbahu sai aka yi katari, ba ma wanda ya taɓa tunani saboda bai nuna alamu ba, ni dai ban gani ba. Kawai sai muka ga ya shiga harkar fim. An yi kai kawo, an yi turja duk an yi. Amma daga ƙarshe babanmu sai ya ce ba matsala. Yadda bashi yana harkokinsa na yi can shi ma Aminu. Yawwa. To ka san ita harkar na yadda aka ɗauke ta kusan mutane suna mata wani irin kallo a lokacin. Wanda yake a lokacin ma ba a lokacin ba har yanzu ana yi. Kuma da na tsaya na lura sai daga yawanci fa kallon daga sarrai ya fara. Kwashuwa akwai laifuka da yawa da suke yaduwa a wannan harkar zuwa ga abubuwa da yawa ma ko mutane da yawa. To amma in ka kalla ga mutane a lokacin ba wai suna magana akan harkar bai, a'a duk sanda ka ce kai mawaƙi ne kawai gani ake yi kamar fa nan gaba za ka dawoma a talauci. Ba wai ana nufin za ka zo da tarbiyyar ka a lalace, no ba haka ba ne ba. Saboda ma misali yanzu kamar a wannan lokacin da muke ciki, ai an fara waƙa hip hop. To wallahi tallahi ina gaya maka na san masu kuɗi da yawa da 'ya'yansu suke waƙan hip hop. Dalili in ka kalli waƙan hip hop tun asali za ga masu yin ta dama 'yan ruba ne, 'yan a kashe kuɗi ne, 'yan a lalata kuɗi ne, a yi facakala a hau manyan motoci a Hawaii. Shi hip hop asalinsa dama a juye yake bogici. In dai kana so ka yi sama ka yi suna, so ya zama kana da kuɗi. In ba ka da kuɗi ba zai ba. So sai dai in ba ka da kuɗi sai ka zama maƙaryaci. Ina da kita, ina da motoci, ina da Bugatti, ina da waye. Bugatti nawa ce a Kano, amma na tabbata ma mawaƙan hip hop sun fi nawa sun faɗi suna da Bugatti. Amma Bugatti a Kano ni ban san guda ɗaya ba. To ya zuwa yanzu matan ka nawa? Gaskiya zuwa yanzu mata na 3. To 'ya'ya fa? 'Ya'ya na 6 kenan. To za mu so mu ji wani abinci ka fi so? To gaskiya ni a abinci normally in ina jin yunwa daga kan nan komai zuwa, ba gaskiya ni ma'abocin fruit ne gaskiyan magana. Duk wanda ya sani shi ya sani da wannan. Ko zuwa ka yi kaɗan zauna ba za ka bai gifta ba gaskiya. Ni haka Allah ya yi nasa. Sai wata tambaya da na ɗan so na sha'afa cewa salon ɗinka kaya da kake yi, abinda bature ke kira dressing, kai wata 'yar shara ta shadda ka sa wata kamar shad a ciki, kai wani wando wanda ake ce kamun kafa da ire-irensu, kai ka zaɓar wa kanka wannan salo ko kwatelolinka ne suka zaɓar maka? Gaskiya ni na zaɓa wa kaina. Ni na zaɓa wa kaina duba da ganin kamar dai a ganka cikin kamala yanayi mai kyau. Haka ne. To madalla. Masu kallonmu da sauraronmu kun da yadda ta kasance tsakaninmu da fasihin mawaƙi shahararre Naziru M. Ahmad Sarkin Waka, kuma muna fata kun gamsu da yadda ta kasance mu da shi. Da fatan za ku ci gaba da sauraronmu a wannan tasha, kuma a madadin kamfanin shirya fina-finai na Imzad Media ƙarƙashin jagorancin Mandawari Enterprises Nigeria Limited, Ibrahim Muhammad Mandauri ke cewa mu shaƙata. Gidansu sun sai mata komai, ashe yin biki Amina shi
musu komai